gun babana, zan baka kuɗi da gida da mota idan mun kai aure. Ni Hamra'ul Insi kan ƙaunar ka nake fama, so da ƙauna ya kama ni ya sanya na ajar koma. Ni yar sarki ce ga tarin kuɗi ga alfarma, kamfuna na mahaifina sun wuce in lissafa ma. Ni ce manajar banki ko me kake so zan yi ma. Abba na ya ce duk ran da ka taho in shaida ma, kai zai baiwa ragamar kamfunan sa in mun kai aure. Ji zantukan ku kwantar da hankalinku, kun yi mun halacci ban san na ɓatarinku. Addu'a nake duka ala ƙara arzikinku, ku bani lokaci zan yi shawara akan